ni ba wani mai shayi zan fara koran masu cikan benci a wajen nan so an zo sai tsayi ba za a iya sayan abu ba bani shayi ma in na kamo kuregin ne sai ai dan ba ka zan yi tandar yau bani shayi da har ka kamo tsaye rado uwar ka ko bauna bani kullun bashi yanzu nawa nake minka zan baka ai zan yi tandar yau mana Alhaji san mai ce in kawo mai gawo bauna nawa nake minka a'a ya sha wannan ya zama 670 to a jari na ka dauki 670 nawa rage ai zan baka ai ko so ma an zo sai da ne dan dan waya ba taba shan shayi a gona ba da ban baki ciki amma ni ba karon nan ba ai baka taba bi na bashi ba lokacin da aka yi zanta kan kan siyasa ai mu ne masu kudin nan dai yanzu nawa in na baka ya rage ya zama 670 zan baka zan yi bidan dare yau Alhaji san boye ce in kawo mai hanjin bauna zai bani su ma hanjin kurege ne wannan ya rage naka ai ne samin da Allah samin da Allah kai Allah sai ki shigo ni da kai ka jiyo yau ne zai Raka chan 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 ko daga ma mana ba wallahi grade na ba ni grade sa bai a dan ba ta aini ka shine da ka ban grade 30 kuma ka mutura a 70 ko an ba za ka ban bashi a an ba ka so ba sai ka bari ba ba dole ai su kan mu ba ruwa hala kullun an zo na he muna furti sai wacce ta fi kaza wacce ta fi da ya me za a baka yau kuma kai a wadai muna gane ku alƙuran muna gane ku a garin nan an ki a ƙara ma kai na Fatima na kwangon baba ni wa na yaro na baba ni ba gaba da gaba ba rijiya dubu kai hadin da yafi na kullun a damun shi kai ga ayin ka zo ko ba kudi ko don albarka yara kai dan ba shi shi ai ni damuwa na an ga ka tara kudin auren Fatima wannan ka tana da shi yasa ban da gun shan shayi yana kuma ga baba ta ce ka iya shayi ai kaga dole yanzu ai kai eh to kullun ba ga yaro ka so samu inda yake ba ka gani da shayi biyu ba shayin yau kyauta zaka sha la ilaha na Fatima wani yaro wayo Allah damun inda bota a sa ni a grade ai kai ko ni ma za a sa ma na Fatima wa ne yaro wayo Allah na kai mutum nan kana jin dadi bari ma sai yarinyar nan ta zo gida na dole kai ya Fatima na zo ya kuri dan arziki salama ya tani da kane na Fatima na san baka ku salam what ko ina mai shayi na wuri ta gaji a kalo ta gaji a kasuwa Allah wuri lafiya Allah wuri arziki Akwai hadda kwaya-kwaya What? Akwai Ni ban so yin kallon yarantar na kana da indomie Akwai indomie Ai ba na miki kallon a rita Akwai indomie hadda kwaya-kwaya Hadda kwaya-kwaya Hadda kwaya-kwaya Mama kuma kana murna ne Akwai kwaya hadda kwaya-kwaya Akwai kwaya hadda kwaya-kwaya Akwai hadda kwaya Na Fatima ba ka gani hadda kwaya Gai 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 gai